kasar mu kai kake kare mu da taimakon Allah da naka yau dai ga mu daram kai da ma baka san buka da malam ba baka san tsoron mutum da aljan ba wucin hanci baka san ana yi ba duk shirin yan boko haram suna shayinka raga-raga kai da su da yardar Allah burutai da Buhari duk suna bayanka. Waƙar soja mazan fama Mejo Janar Bulama biyu ya fito. Na zo na gaida kai zakin fama Bulama biyu kwarai ka daga tuta Mejo Janar Bulama manufata dan gidan na bara ta yi zakin fama raba gardama a gaishe ka mazan kwarai dodon dukan bala'i ba su fargaba. Yusuf Tukur bara ta yi nake nufi da Bulama biyu suna rikita kowa yan ta'adda da sun ga koko sun je ku gudu suke karshen kwanan su ya riga ya danno kun yi wa kan kurin dinar nan kuma kun yi sake Bulama yau ya girma Bulama biyu sha gwagwarma ya sha fama Da kiran sunan shi wasu har sun suma nace kuce waƙar soja mazan fama Mejo Janar Bulama biyu ya fito. ga General Yakubu gawan zaki zan gaida kai General Yakubu gawan masoyi ga ubangida abin farin ciki ya samu aikin kashi yake burge mu a kasar mu kai kake kare mu da taimakon Allah da naka yau dai ga mu daram kai da ma baka san buka da malam ba baka san tsoron mutum da aljan ba wucin hanci baka san ana yi ba duk shirin yan boko haram suna shayinka raga-raga kai da su da yardar Allah Buratai da Buhari duk suna bayanka Waƙar soja mazan fama Mejo Janar Bulama biyu ya fito. Waƙar soja mazan fama Mejo Janar Bulama biyu ya fito. ga sojoji suna yabawa ayyukan da kake na kyautatawa sun ce kuka suna ka ne farin cikin suna ka ne damuwar suna ka ne komai na suna ka ne ka ba su dama suna aiki su ma domin kare hakkin kasar Najeriya ga zakin fama Waƙar soja mazan fama Mejo Janar Bulama biyu ya fito. ga matar ka farin cikin ka ce Hajiya Aisha lallai tana da kyautatawa suwitin ka farin cikin ka ce uwa ga 'ya'yanka Aisha ke nake yabawa kallabi tsakanin rawuna kike shirin mutane duka kin tsallake da ke da 'ya'yanki addu'a nake yar gata Allah kare ku da kariyarsa bayan Allah ga zakin fama Waƙar soja mazan fama Mejo Janar Bulama biyu ya fito. shugaba na ƙasa yana yaba ma ya baka mora aiki kake da kwazo Muhammadu Buhari farin cikin mu ne ye Muhammadu Buhari mai kishin mu ne ga Osin Bajo vice president manaka ya ce Allah za ya tallafa ma ga chief of army staff yana yaba ma GY Buratai duk ya ce ka ba su tsoro da shi da Mejo General Bulama biyu dan gata akwai amana sosai ba za na manta ba Waƙar soja mazan fama Mejo Janar Bulama biyu ya ga fito. dauce ikon Allah mai kwana sallah Abdul Salam Abubakar yana nan shi ma tsohon shugaban kasar mu ne ye mai kishi na kasar mu ne kwarai na ga ka zauna da su mutanen kirki Shehun Borno ya ce kana da kwazo babban kifi sai babban gora
na ce babban kifi sai babban gora, shehu na barna na san addu'a yake da dama. Ga tsohon gamna ka tafilan aiki, kashin mushati ma babban dodo. Ga sabon gamna a gaida sabon ango, jama'ar Maiduguri suna yabama. Ga profesa ga bulama biyu, baba gana zulum ko ta ina ana yabama. Ga dubuti gamnan jihar Borno, Umar Kadafur zana gaida toran giwa. Ga Umar Kadafur ga bulama biyu dan baiwa, ba su mamaki lokacin ka ne jangwarzo. Wakar soja mazan fama, Mejo Janar bulama biyu ya fito. Masarautu na kasar mu ka harke, ga sarkin askira yana yaba ma. Sarkin askira ya ce da kai bijimin zaki kake, sarkin shani ya ce sharrin suka tsallake, makiyanka ba za su ganka ba, dan kai ne mai kwantar da kura. Wakar soja mazan fama, Mejo Janar bulama biyu ya fito. ruwan dare kai kake game duniya, ruwan dare kai kake gama duniya. Sarkin biyu kayi ka gama lafiya, ga mai umar ga bulama biyu mafiya. Sarkin biyu tambarin ka yau na buga, da kai fa bulama biyu yake tutiya. Wakar soja mazan fama, Mejo Janar bulama biyu ya fito. kasashen duniya kala-kala ka zaga, karatun da kayo yake yi rana. A kasar turai ma ka ba su mamaki, na ga ka je USA kasar can ma, Harvard Kennedy University ka je. Martaba ka tara gida waje, ga Profesa Lona tana yaba ma, ta ce kamar ka ba a samu ba kam Najeriya. Wakar soja mazan fama, Mejo Janar bulama biyu ya a gaida fito. baba tunde obe hatoran zaki, ga ritayar janaral gidanka dodo. Farkon gwamna na Akwa Ibom kake, foma gwamnan na Akwa Ibom kake, foma sanatan Kogi Santaral kake. Bulama kullum addu'a yake yi ma, ye kai ne farkon tashin samai gidana. Wakar soja mazan fama, Mejo Janar bulama biyu ya fito. sha sara shanya sassaka sai gamji, sun buga sun bar kaɗan biyu jan namiji. Sirrin ciki na ji an faɗa sai hanji, da sunan ka cikin gari akwai ma daji. Ka tafi sarki na aiki gidan sojoji, kudiddifin barkono shigar ka a sha yaji. Daji ba a yi maka kyaure zaki, raga-raga kai da su da yardar Allah, Buratai da Buhari duk suna bayanka. Wakar soja mazan fama, Mejo Janar bulama biyu ya fito.